A'a, Susa kuma ka koma kamar wani wanda aka fesa wa kaikayi. Ka daina bata mana lokaci mana. Ka jefa abu da wuri da Allah kan lokacin rashin sa'a ita da mu. Baba ka jira mana to. Domin shi na shine idan na jefa bal din, shi wannan katakon sai ya karye, ka zuba ido ka gani. To ba sai mu gani ba. Addu'ar neman sa'a. Da fatan za mu samu nasara. Jinjina ga shi ba. Iya. Kai ya kai kwallon ya bata iye. Ai makalewa ya a cikin buje na. Kai, a bujen ka kuma kowane hali ya shiga. Kai zan kasance na fita ne idan har ya zama ne ya kama kwallon. Ta ya za ya ce na fita bayan bujensa ne ya kama kwallon? A gaskiya kawai ba wallahi ba zan yi ba, ni ban fita ba. Baba gaskiya karka mana wasan ojora fa. Kawai ka bashi sanda. Gasar 20 da 20 kuke yi? Nawa aka ci ne? Ina na 0 da 0 muke. Ba biki ba addu'a saboda ka ba mu da aiki. Gasar ta zubar muke yi. Kai rufa mana baki. Yanzu muna cikin watan sa'a ne ko ba haka ba? Ku suwaye kuma me kuke so? Wata sadaukarwa muke so ku yi mana. Ga wannan wace irin sadaukarwa kenan? Sadaukarwa ta mahacandi. Wannan mu kwararru ne akan sakam. Amma sai da wata cakwaki a ciki. Kamar ya kenan. Ku za ku yi sadaukarwar. Da sunan wannan shi yake yi. Guru waɗannan sun yi kama da Brahmin, waɗanda jana'iza kawai suka iya, da ba su iya addu'o'i ba shi yasa suka zo wajen mu. Aha, ku da kuka rasa aiki, wanda hakan ne yasa kuka zo nan kuna wasa? Mu mun kawo muku aiki shine za ku zage mu? Kaga mu je mu nemo ta tawaga. Dalla. Kai zan ya gama rigar mutuncinka. Hamago kawai. A ina ne za a yi sadaukarwar? A ƙauyen Kapatrala, unguwar Kurnula. Lafiya kuwa? Me ya faru? Kawai na je kasuwa ne domin siyan wasu abubuwa. Kawai sai ga dan gidan Rudura Manaidu ya so yana kokarin keta min haddina. Kuma a cikin kasuwar aka ban misali. Da kyar na samu na tsere daga gare shi. Kai, ku je ku kawo shi. Kai, ku gane kai, kai zo gane ni. Ba ku sani waye bane? Kai, idan har na gaya babana, ta ku ta kare, babana ne Rudra Manaidu. Sai kayya. Nan fa da alamu akwai su burbuda da yawa, ni kan zan koma. Kai, ka tsaya, ba gani ba. Mara mutunci, zauna. Ku aske masa kai. Wanda me yayi kuma da suke san bade mishi gashin kansa. Mai yiwa kasuwancin gefe yayi. Ne ma ya ci zarafin yar aikin gidan nan. Shi yasa suke sode mar kai. To me zai faru idan yar aikin ta rike min hannuna? Rike hannun za a yi. Ku ji mai lesi. Kenan kowa zai iya shan sambada akan yar aiki. Ka kula ka ji yaro dan kana da rawan kai. Kai ma ai nan kasuwa ne saboda haka ka kula baba. Kada ka dauki abin da sauki. Dan na cire gashi wanda zai sake tsirowa. Idan ka sake rashin da'a ga wata mace, to kan zan yanke. Tabi. Mai gida. Ga malaman nan sun zo. Salam. Barka da Kaga fuska mai shekin malanta sai nake gani tamkar babban malami Adi Shankara da ya zo nan da kansa. Ai ikon Allah ne. Allah kace? Ina nufin ikon Ubangiji ne ya kawo ni. Wannan Krishna Shastri kenan dan gidan Narasimha Shastri. Barka da sannu. Mai gidanmu kuma Vira Narasimha Naidu. Wannan yaya na ke? Na san Vira Narasimha Naidu mana. Waɗannan kuma kannansa ne. Ita kuma wannan uwar gidansa ce. Ka shirya zaman su a bangaren baki. To yalla bai. Nan ne gidana. Ke yarinya? Na'am baba. Kai. A farda yar gidan bangana jushi a ce ta kare mana mun mutu. La sule. Zo na yar gidan baba. Wannan shine Krishna Shastri, wannan kuma Rama Jogayyar Shastri kenan. Ai su ma a makarantar ku suke karatu fa. Haka ne? A makarantar mu suke? Ni kuma ka ban san su ba baba. Ai ba za ki taba sanin su ba, domin ke kina shiga makaranta idan wanki sai su daina aiki. Kunnuwa kadai ke aiki domin sauraron darasin malami, haka ne? Wohoho, haduwa. Baba kana ji ko? Gashi dai daga gani yarinyar idanunta a buɗe suke, amma shi yana nuna ba ruwanta. Wace irin cakwakiya kenan haka? Kai kwanan nan fa na lura kana yawan son yin magana akan mata. Baba mata kawai matsalar kurushiya ce. Saboda haka ki zo ki nemi tabarrukin Krishna Shastri. To baba, ka sanya min albarka Shastri. Allah miki albarka. Ni fa ban gane ba. Ai abin da yake nufi da yaren larabci za ta samu rayuwa mai tsayi. Ka daina daga hankalinka. Ga shayi nan ka sha Suleiman Shastri. Ka daina wani kalle-kalle mana, ba kowa ai. Wannan kuma wace basaji ce? Wannan wasan kwaikwayon ina yin shi ne don wani abin kirki. Dan Allah karki ce kowa komi har sai an gama sadaukarwar nan, dan Allah. Shikenan ba zan gaya kowa ba. Kai amma kin burge ni. Sai dai ban yi sa'a ba, tunda dai ba zan samu daman ganin Suleiman Shastri yana aiwatar da sadaukarwa. Me yasa to? Zan je Vizag domin gasar kwallon marau. Yawa da kyau da kyau.
Allah ya albarkace ki yan nan. Bawa na amfani saran itacen nan. Narasimha Naidu ya kamata ka sare. Ni nan zan sare shi baba. Ba zan rabu da shi ba. Me gida ga shayi. Tun sanda na keta mata haddi, ya yi mun duka, ya kuma tilasta ni na aure ta. Yanzu gashi kuma ya so wa dan uwana kai. Dan kawai ya yi kokarin cin zarafin yar aiki. Ba zan bashi da rai ba. तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम तुझे देखा तो ये जाना सनम ji wani sauti mai daɗin tsiya. Kai malami, me kake kallo? Ai na jikin iya kaɗa abin nan sosai. Na gode. Amma me kuka zo yi a nan? Mun zo ne domin aiwatar da wata sadaukarwa. Mama ta tana kira na, sai an jima. Kai, karamin malami ne ma kake ka burge yar makwabta? A'a, dama ta nake gwada. Bari na ya samu labari sai ya ma aski. Ka daina razana ni mana gudu. Kai ma idan ka haɗu da walƙiya, za ka ji tarzatsin lantarki a jikinka. Kaga wani sharɗe ban gida? Kai, kaga wasu damatsa. Cikani a guru wai wannan wace yarinya ce haka? Wannan wata kenan. Fitila mai sheki a cikin fitilu. Idan juya wata ce mai kyau haka, to ya kuma juyo wata za ta kasance. Kana so ka gani ba? Haba ko kawai me yasa kai fito? Kada ka ji tsoro wani guru, ba gani nan ba kawai ka sha kuruminka. Kai, akan me zaka min fito? Kai waye? Ni? Ni ne malamin da zai aiwatar da addu'a da sadaukarwa. Saboda haka lallai dole ki kunna fitulu da sassafe kafin safiya da kuma bayan sallar isha na musulmai. Sallah kace me wannan? Wata kalma ce ta jinjina, ta bauta na ubangijin rana. Guru yana nufin ki kunna fitulu da safe da kuma dare. Yawwa. Gaisuwa ga guru. Albarka. Yarinya kin fahimta? Kai yaro, kar ka wani kokarin kare shi. Na iya karatun fitilun ma ai. Me kika sani? Dipancho di paraparaham, dipancho ti tomopaham, dipane saswane da pam. Sandiya dipan na mosafe. Wannan 'yan matan fita san abubuwa da yawa guru. Kai karamin malami, duk kuma da hankali.
tabbas waiwayowarta abar birgewa ce. Da alamun kayi farin ciki da wannan waiwayowar. Ni tashin hankali na a gamu da askakkun kawuna yayin da aka yi rashin sa'a iyaye suka gane mai ke wakana. Abin ya yi muni. Ba ƙarami ba. Lalle ya kamata mu kula. Mai kyau ma kuwa. To mu fara ba? Fara. Hama gombanza ya san ina kallon abin da dama ni ne ake kalla. Iska haukar banza. Ya bakinsa ya baya bin karatun. Iska na wahalar da mai kayan kara. Wannan dai ina ganin daban ne a cikin wannan tawagar. Shakka babu, kawai hakaice yake yi. Zan ɓaro jirginsa. Ya dai yarinya, kina tantama akan wani abu ne? Ana addu'a kana waƙoƙin fim ko? Akan me zaki? Tuhumi babban malami iya? Ka san wani abu akan littafin Beda ne? Me zai hana? Fim ne mai Manoj a ciki Allu Arjun da kuma Anushka. Kyawun da abin zai yi idan zan tashi. Bai. Ba magana nake akan fim Vedan ba. Littafin Veda na bauta nake magana. Karanta min. Gaya mata. Ba komi gaya mata. Jiya na gaya mata ai. Ba komi ai. Gaya mata kawai mana. Idan koyaushe ni zan gaya mata kenan kai mai amfanin ka gaya mata. Kai nake so ka gaya min karanto. Ke yarinya na iya fa. Takko ta mara kacakan na gora mara lakera chantiri kamantiri ni karatun addu'a fa na iya ilimi na kike so ki kure yarinya wannan gwaji ne akan kwarewa ba akan sarauta ba bai taba zama ba zai zan ba har yanzu ke kina faɗa ne idan fure irin ki da nisan dan tsafi aka gwabza idan batu na musu ne ni kaina ba zan saurari kaina ba fatalwa ce wani sharri ne ko kuma ma a ce aljanu ne ko shedanu ko kuma shi shedan da kansa azzalimi azzalima muguwa kasance mai bakar zuciya da ta zace duhun dare gare ku na ce wuta ce taku ku fada. Da wannan ne muka zo ƙarshen kanun labaran. Wasa ya ƙare, labule ƙasa. Malamin zaki ƙure, babban malamin ke kuwa ba ta labarin ilimi na hau. Ai wato, iliminsa ya shahara tun kafin a haife shi. Kai! Ware! To ai kenan. Na tabbatar wannan bai iya addu'ar komi ba. Zan ƙure shi. Barka dai abokaina, me kuke karantawa ne? Ni ba na gane komi din na gaji da karatun nan. Dama a soke karatu ma. Ina karatu kamar ne kuka mai. Haba. Wace wahala rayuwa take baku kuma yara? Ina da wata kyakkyawar shawara. Kuna ji? Idan kuka yi addu'a ga gunkiyar ilimi da karatu, za ku yi kokari a lissafi da turanci da duk sauran darussuka. Ku maimaita abin da zan faɗa. To! Saraswati. Samestus biang. Saraswati sarastus biang. Krishna Shastri. Malam Shastri. Ba na so na sake jin wannan suna a gidana. To mai gida, to ai ba zan iya goge sunan Saraswati daga addu'ar neman ilimi da karatu ba.